Abin al'ajabi da ban mamaki game da wato wani mahaukaci amma kuma mai kama da masu hankali ko kuma ma mu ce tunanin nasa ya fi na wasu masu hankali bisa yadda yake zuban zance masu cike da hikima da ma'ana dangane da abin da ya shafi siyasar Najeriya. A kai tsaye za mu haɗa ku da wannan jawabin wannan bawan Allah wanda ake mishi kallon mahaukaci ne amma kuma maganganun sama baka haɗa su da wato ainihin wasu masu hankalin ba saboda baiwar da Allah ya masa na hikiman zance a inda yake jawabi dangane da abin da ya shafi dan takarar shugaban kasa Atiku Abubakar da kuma sauran 'yan takarkarin Najeriya da kuma halin kakanikayen da ƙasar take ciki yayin da yake jawabi wanda ya ja hankalin da social media yadda kowa yake ta sharing ɗin bidiyon kowa yana cike da mamaki ganin cewa wannan mutum ne wanda yake da tabin hankali amma kuma a tare da haka amma yana wasu maganganu wanda masu hankali ka iya wato ainihin ɗaukansa ya musu wato ainihin amfani so wato da dama Allah yakan yi ajiyansa da kuma hikimominsa a tare da wasu bayi yakan aji kuma wasu ayoyi don ya tabbatar mana da cewa lamarin nasa ne kuma lamari yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala a inda dan takarar inda wato ainihin wannan mutumin ya wato ainihin kokarin yi wa wato dan takarar shugaban kasa Atiku Abubakar wasu uzurori bisa yadda ake ganin cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba a inda ake ganin cewa abin da ya iya rikewa kasan shine mataimakin shugaban kasa alhali kuwa zama mataimakin shugaban kasa ba zama shugaban kasa bane bisa daukan doka da oda ba ta da bata lokaci ba za mu so mu bakku da wannan jawabin bawan Allah don mu karkare da daukan darussa a cikin wannan jawabi na bawan Allah. Alaikum salam. Alaikum kwana. Lafiya lau. An tashi lafiya. Alhamdulillah. A gurguje saboda kana da inda zaka je. Yanzu dai Najeriya ta rikici. Rikici wanda ta yi ba fada bace ba wani tashi hankali bane. Sun fita da 'yan takara APC sun tsaye da Tinubu, PDP sun tsaye da Atiku, NPP sun tsaye da Kwankwaso, ga su dai kowa ta tsaye da gwaninsa, kuma yawanci suna cewa wai wane in ya samu za mu ji daɗi, wane in ya samu za mu ji daɗi. Shin Allah ne yake ba da daɗin ko dai shi mutum ya hau mulki tukun ake samun daɗi? Duk wani abu daga Allah yake. Haka ne. Duk wani abun da ka wani lokaci da ka ga wani yana da alaman da a samu sauƙi idan in ya je wannan waje. Haka ne. To amma akwai lalurori da dama wanda shi bai gani ba amma sai ya je wajen tukuna sai je gamu da waɗannan lalurorin da zai kankare shi wato zai tsare shi abinda ake nufi da samu gare shi na sai ga an samu akasin haka to saboda haka duk wani abun da da mu nema sai dai mu nema ga Allah Allah ne kawai yake da ikon ya gabatar da wani abun da ya so ya gabatar da shi domin shi mutum dai iya samun wani lalura da zai tare shi to kaji yanda mu muke kuskure kenan maimakon mu roƙi Allah ko da mun san halinsa to mu koma ga Allah nan to sai Allah ya tabbatar mana da shi to kaji yadda abun yake tafiya ke to yanzu kamar shi Atiku ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da kuma gashi yanzu ya dawo yana neman shugaban ƙasar Najeriya kana ganin a zamanin shi abin da suka yi za su iya zai canza hali ne ko za su maimaita ne to nake so mu ji ko haka din zai iya Atiku mataimakin shugaban kasa ba shugaban kasa ba ne haka ne ba dole ne shugaban kasa ya ta ba shi shawara ya ce to wani kaji abin da yake tafiya ba shi mataimaki ya yi sai abin da aka ce masa na Atiku abu dai ina nan a ɓoye yanzu dai kyautata ba dai kyautata ba wannan Allah ne kuma ya san wannan saboda haka shi mataimaki ya yi amma kamar da ce ya yi shugabancin ne
tukuna ya juyo zai dawo kan shugaban. To da ce watakila ya yi kuskure masu dama, da ya yi kuskure masu daman nan zai dawo ya gyara. Wannan nashi daban, wannan mataimaki ne, sai abin da aka ce mishi. yanzu wani fata kake masa in Allah ya bashi? Shi ne. Atiku. Atiku mu masu gyara ne. Muna son waɗanda za su gyara Najeriya. Da ina faɗa ma yara nake cewa da hatta a asibiti kai wanda ka kawo mara lafiya kana da abinci. Mara lafiyan ina da abinci son 3 a rana. To irin wannan babu. Da muna da ruwan famfo. Kowane anguwa da ka je ka samu famfo an girki. Ana ɗiban ruwa. Kai inda baka da famfo a gidanka. Da ka je famfo nan ka ɗibi ruwa. Kamar mu da muka zo mun naje na da famfo. Wallahi a gindin famfo nan da mu yi ɗauraya. Da mu yi komai mu ɗiba mu je mu shanya. Ba ruwanmu da neman maganan ruwa. To irin wannan yanzu babu. Da waɗansunsu magani a asibiti babu shi. So mu masu gyara ne muke nema. In dai gyara me dai hana? To yanzu mun gode mun dawo ta gefen shi Tinubu kuma yanzu. Kai kana ganin Tinubu Buhari yana kai ana kuka Buhari kaza tunda shi Allah ne yake bada mulki, Allah ne kuma yake bada abinci, Allah ne kuma yake bada arziki, amma a zamani za ta a zamanin wane an wahala, zamanin wane an wahala. To yanzu kowa yana kuka da wayansu suna kuka da zamanin Buhari, wayansu ba sa kuka da zamanin shi, kuma gashi shi ya kawo dan takararsa Tinubu. Wani shawara zaka bayar akan shi Tinubu? Shi Tinubu Buhari ne ya zo da shi. Haka ne. Domin watakila shi Buhari ya ga kuskuren da ya yi. To, tun da ya kawo ɗan takara, in ɗan takararsa na ya ci, watakila dai ba shi shawara ce to ga gyaran da nake so ka yi mini. Kana saurara na maganan ko? Ya zo da shi ne akan watakila akwai kuskuren da ya yi. Suna so wannan fasi gyara. Kuma yanzu mutane da yawa suna kuka kan Tinubu akwai shekaru ba shi da lafiya, ni kuma na yarda kan komai Allah ne yake sa. Da lafiya da rashin lafiya duk tana hannun Allah. Kuma ana ganin ba shi da lafiya sosai, shi mara lafiyan zai iya tafiyar da mulkin mutane kusan miliyan 200 ko kuma dai wani shawara ka zaka bara kai? Ni shawaran da dan bayar su waɗanda suka zo shi wanda ya jawo shi, to ai ba shi kadai bane ai. Dai yi shawara ne da waɗansu waɗanda 'yan fati ne. Su kuma da su auna shi, in sun ba sun yarda da shi ne suka zo suka tsaye da shi ba, da ba su yarda da shi ba ba su tsaye da shi ba. Mu fatanmu ko da bai da wani lafiya cikakken lafiya wanda waɗansu suke ganin Allah ya bashi lafiya, in shi ne zai gyara. Mu gyara ne muke nema. Dan uwana mun tashi lokacin nan komai ina da sauki, komai da ka kama da sauki ka ce. Mu gyara muke nema a nan Najeriya. In shi Tinubu dai in ya ci dai gyara, to Allah ya bashi lafiyan da dai mana gyara. To a gurguje dai kan mu bata maka lokaci, mun ji shawaranka. To yanzu dai 'yan Najeriya wani addu'a kake da shi akan wayannan wanda suka fito suke neman shugabancin mutane kusan fiye da miliyan 200, kuma wani shawara kake ganin zaka sake ba ma su 'yan takarar in Allah ya ba su wannan mulkin? Na farko ina magana da su 'yan Najeriya tukuna. Su san duk wani abu kaddara ne. Muna fatan waɗannan 'yan takarar da aka zo da su, karkace
wancan ba nawa ba ne, ni ba na so ya yi wani bajinta. A'a, wane ne nawa, ina so shi ne da ya ci ya yi min bajinta. To, in haka bai samu ba, mu muna fatan cewa mu taru gaba ɗaya mu yi addu'a Allah ya taimaka mana, ya ba mu wanda zai taimaka mana ya yi mana gyara. Ni nawa shawara ce. To su 'yan takarar ba? 'Yan takara, to su duba dukansu 'yan ƙasa ne. 'Yan takarar ni shawarar da dan ba su ke. Dukansu 'yan ƙasa ne. To, ina fata kowa ya saurari jawabin wannan bawan Allah, wato wanda ya yi jawabai masu muhimmanci dangane da matsalolin ƙasar nan namu, wanda mutane da dama suka shiga cikin mamaki dangane da wannan faruwar wannan lamari. A baya ma an taɓa samun wani mutum wanda yake da taɓin hankali, a bisa yadda mutane suka ganshi shi ma nan ya dinga zuban zance tare da ayoyi da hadisai, wanda wasu maganganun ma mai hankali baya wato ainihin iya su ba. Amma Allah ta'ala ya jefa wannan hikimar zancen a bakin wato wasu wanda ake ganin cewa taɓaɓɓo ne. So da dama Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarabci bayansa, musamman mutane irin waɗannan da zaka bi silsila za ka ga cewa abin nasu yana nasaba da wato ainihin sihiri ko wani abu makamancin wannan. Lamari na siyasar Najeriya ci gaba ɗaukan zafi, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya za'a mana shugabanni na gari wanda za su tausa samu wannan ƙasa domin kawo ga kai ƙasar zuwa ga tudun mun tsira, bisa yadda ƙasar ta shiga halin kakanikayi tsawon shekaru masu yawa, a yadda ƙasar take ƙoƙarin faɗawa gaba halaka, kuma a lokacin ake samun shugabanni masu wato ainihin ƙoƙarin ganin sun ɗare madafin iko.